A wannan darasin za yi magana akan heading. Okay, mu tafi cikin bidiyon. Me ake nufi da heading? Well, heading yana magana ne akan size ɗin rubutunka, kun fahimta, yanayin girman shi haka, kun gane? So yanzu misali idan na taho na buɗe text editor ɗina haka, sai na ce muna da heading daban-daban, muna da akwai H2, H3, H4, 5, 6, kun fahimta? So bari mu koma cikin VS Code, za ta taimaka mana wajen rubuta cikin sauƙi. Okay, so ga H1 nan, kun fahimta? So wannan shine tag ɗin heading. Okay, bari mu sa guda 6. Okay, so bari mu fara da wannan na biyu. Za ku ga da na canja wannan direct za ta canja mun wannan na biyu. So dalilin da yasa take canja mun saboda akwai extension ɗin da nake amfani da shi, kun fahimta? Okay, 5 akwai kuma H6. Okay, so H1 bari mu rubutu a cikin H1. Bari in ce kamar heading 1. Okay, so bari mu copy ɗin rubutun. Heading 2. Okay, so gashi nan kuna ganin na sa H1, H2, H3, H4, 5, 6 gasu nan kuna gani. So bari mu buɗe a browser ku ga yacce zai kasance. So bari in yi refresh. So kun gani. Okay, so kun ga H1 ta fi H2 girma, H2 ta fi H3 girma, 3 ta fi 4 girma, 4 ta fi 5 girma, kana kuma 5 ta fi 6 girma. Kun fahimta? So yana magana ne akan size ɗin rubutunka haka, ya girman shi yake, kun gane ko? So H1 abinda nake so ku fahimta yanzu, H1 so ɗaya ake aiki da ita duk page, kun fahimta? Duk wani page da ka buɗe, duk wani page da zaka haɗa kamar home page ko contact us, in dai zaka yi aiki da heading, so H1 so ɗaya zaka yi amfani da ita, kun gane ko? So tana da matukar amfani. Sauran duk zaka yi amfani ne da maybe paragraph ko kuma H2 ko H3 da dai sauransu haka. Bari mu baku misali. Okay, so yanzu ga wani website nan na buɗe mai suna freelancer.com. So za ku ga wannan rubutun da ku gani a nan H1 ne, kun fahimta? Idan na right click akan shi na taɓa setting inspect, za ku ga an yi amfani da H1 wajen haɗa shi. So kun ga tag ɗin da aka yi amfani da ita gashi nan H1 ne, kuna gani? Gashi nan H1. Okay, so a page ɗin nan gaba ɗaya page ɗin nan in za ku diba H1 ƙwara ɗaya ce, ita ce wadda ake sakawa a nan. Wannan section ɗin muna kiran shi da hero section, kun fahimta? So nan duk rubutun nan da kuka gani, wannan rubutun an yi shi ne a cikin paragraph. Shi kuma wannan title ɗin an rubuta shi, an yi amfani da maybe H3 ne, kun fahimta? Ko kuma H2 wajen yin wannan title ɗin, amma ba H1 ba. H1 ta fi kowane girma, so shi yasa ake amfani da ita su ɗaya a page, kun gane ku? So sauran ana amfani da paragraph da kuma maybe heading. Okay, so heading zaka iya ɗaukar ta a matsayin ana amfani da ita wajen title haka, kun fahimta? Kamar wannan rubutun za ku ga wannan H3 ne, an yi amfani da H3. kun ga H3 nan, kun ga size ɗin H3, kun fahimta? Ga H1, ga H2, ga H3. So wannan H3 ɗin nan, so daidai suke da wannan, size ɗin su ɗaya yake da wannan, kun fahimta? So shi kuma wannan paragraph ne, kun fahimta? So rubutun nan paragraph ne. Paragraphs ba su kai H1 girma ba haka da sauransu. Bar ku ga P. Okay, bari mu sa para sai mu saving, sai mu taho cikin website sai mu refresh. In muka yi ƙasa za ku ga paragraph ɗin nan, kun ga ita yace take nan. So ana amfani ne da paragraphs wajen yin rubutu haka. So a CSS da ake tsara duk wannan rubutun fa kakka wani damu, kawai yanzu ina so ka fahimta su heading ɗin nan da ka gani su H1, H2, 3, 4, 5, 6 ana amfani ne da su a title, wajen title haka, kun fahimta? Kamar yanzu ina title ɗin wannan rubutun yake, wannan wanda na highlight, ina title ɗin shi yake? Ba ga title ɗin shi nan sama ba? Okay, wannan kuma quality work shine title ɗin wannan rubutun ko? So wannan da an yi amfani ne da su H1 ko H2 ko 3, 4, 5, 6 da dai sauransu haka. Bari in ƙara baku misali. Idan na yo ƙasa haka, kamar wajen nan haka, za ka ga an yi amfani da H2 amma an ƙara mata girma ne, kun fahimta? A CSS ake ƙara masu girma. So a nan wajen kuma za a yi amfani da, an yi amfani da paragraphs. Ta yaya za ka gane an yi amfani da paragraphs?
za mu yi right click sai mu taɓa setting inspect. Idan muka taɓa setting inspect za ku ga paragraph ɗin nan, kun ga tag ɗin paragraph ɗin gashi nan da shi aka yi amfani. Kun ga an yi amfani ne nan da CSS gashi nan text size 16 sai aka ɗan ƙara masu girma dai haka da sauransu. Duk za mu yi bayani akan wannan, so duka ku damu. Da zarar mun zo course ɗinmu na CSS za ku fahimci komai. Ba na son in cika maku code ne da yawa haka, so shi yasa kawai nake maku bayani. Su H1 kamar yacce na gaya maku, su ɗaya ake amfani da ita a page. Kana kuma wannan heading tags ɗin su ne H1, H2, 3, 4, 5, 6 ana amfani ne da su a title ɗin rubutu. In misali za ka yi rubutu, so in za ka ba ma wannan rubutun title, so dole za ka yi amfani da maybe H1 ko 2, 3, 4, 5, 6 haka. So a ƙasa sai ka sa rubutunka a cikin paragraphs haka. Kun fahimta? Okay, so Allah ya taimaka.